akwai wasu abubuwa da bai kamata matashi ya yi wasa da su ba. Na farko shine yi wa iyaye biyayya. Matuƙar ka tsaya kai wa iyayenka biyayya, to za ka ga rayuwarka tana tafiya cikin aminci da lumana. Za ka ga rayuwarka tana tafiya daidai gwargwado. Sai na biyu, kada ka biya wa abokanai ko ƙawaye. Matuƙar ka biya wa abokanai ko ƙawaye na banza na titi, to wannan biyar da kake wa iyaye za ta tashi a wofi, za ta tashi a minus. Sannan kuma duk tarbiyyar da iyayen nan suka baka, abokanan nan za su iya rushe ta. Sai na uku, idan ka tashi neman matar aure, ka nemi mace mai addini, kada ka bi kyau. Shi ma dai kyau yana da amfani a neman aure, amma addinin ya zama shine kan gaba. Idan addinin ya zama shine kan gaba, kai ma 'ya'yan da za ka haifa nan gaba sai su taso masu addini, sakamakon wannan addinin na mahaifiyarsu da take da shi. Allah ya samu da